Salamu alaikum. Uwar gida. Salamu alaikum. Gida ka dawo? Na dawo. Ya na ga hannu haka. Rabba na ga ba kuma ina ce fa nan mai gida. Cefane kuma uwar gida. Ba da tunani na akwai cefane ai. Yasa kwata-kwata ban siyo komai ba da na dawo. Kamar ya akwai cefane ai mai gida baka ba da cefane ba ai ko mai gida. Akwai magi? A'a babu magi. To ai akwai gishiri ko? Ba magi ba manja ba gishiri babu komai a gidan nan. Man da rabu Tsakanin ruwa da Allah babu komai mai gida. Ni wallahi ba na gane miki gaskiya. Kullum idan na yo cefanen nan a ka'ida ya kamata ya rika kaiwa kamar sati 2 ko 3. Amma a ce wai fi sabilillah yau fa kwana 3 da yin cefane na. Ce wai komai da komai ya kare. Mai gida ba girki ake yi ba komai da komai ya kare. Wallahi ba zai yiwu ba. Matar abokina ba haka take masa ba. In yayyo cefane na kwana 3 sai yayi sati ma bai kare ba. Amma idan aka yi miki na sati. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai girka fa da baya. Ila gajiya. Ya gida ko Ya garin. Ina waje zan wuce to masallaci na ji hayaniya yawa. Wallahi matsala aka samu. Wannan matar ta da kake ganin ta muguwa ce. Me ya faru ne? Haba da Allah. Ya za a ce in yo cefane na sati guda. A ce wai kwana 2 ya Ya gane. Ko dai kina kaiwa gida ne? Saboda Allah baya kawo cefane. Ba gishiri ba magi ba abinci a gidan nan babu komai a wannan gidan shi baya kawo cefane fa tun da safe yadda samu da jika garin kwaki abin da na ga alamu akwai tonan asiri a ciki Nojina duk yau kason tumatir ɗin ta Alhaji Ibrahim Jammaje kayan miya ma ya gagare ka wallahi ƙarya take duk da kullun na shiga kasuwa idan ga gun baban nan namu kwando baba Alhassan kwandon tumatir zai baka ka gani idan ga gun ciyama Ibrahim Jammaje zai hada ma kayan miya na sa ɗauka su waye to barkati a kayan cefanen nan abin da na san ina siya kawai kaga magi shi kadai nake siya amma ina shiga kasuwa to kaga na san ka san mata na san shirin mata da kan gyara ma gida zan gyara ma fashin ka to da Allah ai mata nasiha ya girgama da ya zuba ya girgama da ya zuba ai ke shi wannan ya dauke ki babu ai zuwa yake majalisa na yi da ki ai uwarki barauniya ce uwarki mai ya ce watawa ubanki daga baki ɗaya barawan silifa masallaci haka ne ko ba haka bane ai kai na ne duk abin da ka gaya mata daidai ne kina ji ko kwarai kuwa wai bayan haka ya ce ubanki idan ya je masallaci bayya kiran tahiya sai dai ta kiran Jesus haka ne ko ba haka bane haka yake haka kace mai gida kwarai ma kuwa subhanallahi to ce san me zaki mar idan ya zo ki narke ki da banza kar ki raga mar ina ji idan ni ya zake mu haka wanda ta haife ni da amara bai ya zake matsiyaci bai da komai ki da ki bakin nan ki rushe min shi kin gane ko yawa ba matsala na gode can ni ne mai gida zai sake mu uwa za ya zo gidan nan ya same ni sai ya ga rashin mutunci wa kai ne ya masa wulakanci wallahi tunda ni mai gida zai zo mai gida ya komai ya wuce mai gida ina komai ya wuce mai gida ni za ka zage uwata ka ci mutuncin iyaye na ni in zage ki kana matsiyacin auro ka zage ni kuma mutunci iya ƙarya kake yau sai ka sake ni ba da barin gidan nan ba ka matsiyaci irin ka mai gida shi aka zo ka salamu alaikum salamu alaikum ke lafiya sake shi ni sai ka ga mu iyaye ƙarya kake yi wallahi mun yi wulakanci da inda to sai mun rabu da inda kai matsiyaci ba ka da kwasisi ba ka da komai na aure ka ya hakuri ai haramun ne mace inda nake a rayuwata ba a taɓa samun mutum da ta shaƙe mu wuya ba sai ke ya hakuri ka san me zaka yi ni an ga gama ta ci kwalin ɗa namiji to ta saki igiyar aurenta an ni da ka sake ta zan wallahi Allah ka sake ta idan da ta kai ka fara shaƙe min wuya ina ga wata rana kuma duka na kamar ta shiga a yaren uku na uwarta uku na kakanta uku na wali uku kuma na yan ɗaurin a 20 yayi yawa 12 zan mata uku na uwarta uku na ubanta uku nata uku na yan kasuwa na gode ai ina ji wannan ina yin ka ina yin ka uwar gida da koma gidan mai da tun hula inda ba zo da race gidan ba ko yawa masha Allah na rabu da matsiyaci na huta masha Allah na rabu da matsiyaci na huta bari shiga ku kwashi Allah ya tura ke annabi ya jawo bari shiga ku kwashi Allah ya tare kai ya a kawai da buhun dan na wata rabu da matsiyaci na rabu da matsiyaci na tafi gidanmu ga yana ba a ganki da gana masu ko sai a ganki da buhun dan wata Allah ya tare nauje na ai ni zuciya ta yi fari ka san dalili ai ban san in ga a majalisa a ce munafikan nan
zo ce wai ai mata kana yawan shaƙe ta. Bare ma kuwa. Yawwa. Ai na rabu da ita tunda Allah ya samu rabu da ita. Dama lantana tana nan. Tana budurwa. Tana budurwa. Bare ma kuwa. Ba matsala. Mu je daga ciki. Sai jar kafa da ya zo baya. Tunde ya gari lafiya na wallahi wallahi sai godiya ya aika alhamdulillah ya kwana biyu Allah sai alheri kai kasuwa nake zo leka ka san yanzu ni din gaba ki yanzu harkokin na gaba ɗaya sun canja me ya faru saboda na rabu da kaya ka rabu da kaya ai na saki wannan shegiyar matar ta ai ba ta da mutunci matar nan billahi gaci a cikin ta kaman bala'i kuma tun da na auri wannan matar ba ta taba ko ɗa ba kullum sai dai ta tuce ta man ƙaƙatin sai ci sai kashi sai dai ta ci kawai ta kashi an ce ba ta taba haihuwa sabon aure haba wallahi ne wace nan kulu shi ba kulu ya aure ya yi sabon aure Allah kai amma Allah sanya alheri amma dai gaskiya bai man adalci ba a matsayin sa na amini na a matsayina na amininsa ya kamata ko aure zai yi sani a gaskiya kamata a ce ka ko bai sanar da ni ba wallahi in ba yanzu abun ka ba Allah ina zuwa garin agani kai dan iska haka da ina da waya ai da na kira shi na dan masa me ake cewa ne kai murna masa murna gidan ya kamata mu leka Allah ai gidan ya kamata mu leka yaushe aka yi auren ina jin sati biyu da yin auren nan ai yanzu an cinye kayan amarcin a ba za a samu wani Allah dole za a samu a to mu leka ai sati biyu da aure amarya ce dole za a dinga dan kawo gaskiya ne wannan ya kamata mu je shikenan Assalamu alaikum amarya bacca ne Gida ka dawo. wallahi amarya Sannu da zuwa. wallahi An da lafiya. wallahi gida Masha. Sannu da gida. Gida sannu da gajiya. Ya zirga. alhamdulillah Ai sannu mai gida. ai na fita kasuwa an na tuna kalan so da yake mun yasa da wuri Sarki mai gida. Sarki mai gida. Ai ka san mai gida ina son ka. So mai gida na rabu da wahala na so daɗi. Mai gida ya bu zan so ka ba. Wallahi. Tunda na rabu da wancan wahala ba dole in nuna ai mai son ka so shi. ai barin ga miki ai ni so yanzu ma kika fara gani idan Allah da yana sai a tsohonki motar hawa Allah sarki mai Allah gida. sai na kai tsohuwar yana kai tsohuwar ki ma Saudiya Allah sarki mai insha gida. Allah Allah ya bugu da ƙari ke kuma ta sai mai dinki a gida saboda ke dan samun nan shi ke nan wallahi. wallahi ya an gama abinci ai ko wannan ma bar wannan abincin saboda na dan koshi an jima zan da ne samu ci salamu alaikum salamu alaikum amma alaikum salam suwa ne ku fado tun da ne ka son gaye ba bismillah alaikum da ikon Allah alaikum da ikon Allah ya gida jama'a yau san gaye ya kake ya kwana ga wani amaryar wallahi ya ka dan bata ko kana baki ciki da auren ne amma kai dai ba dan arziki bane me ya faru wallahi ba dan arziki bane da ta ce ko wannan aminin naka yanzu kai kulu duk aminin tata da kai wannan iyalin ka ce kai fa ka zuga ni ka ce in saki matan nan gaskiya ba dan arziki bane amma yanzu shine ka zagaye ka aure ta dan Allah dan annabi ka mun adalci kenan ko a saki kai ni kuma na cike ce ka fara saki ni kuma na cike ce naga kanta zaman banza a gari sai na samu ni ba na aure ta domin haka me ya kawo gidana ka zo ka ci abinci ne amma ka zalunce ni wallahi ka iya cin amana gaskiya ka zalunce ni ya zo cin abinci ne muna zaman lafiya da matan ba nan ma shi abincin zai mutun da gidan shi ba abincin ya zo cin abinci ne kale shi a yana tattala ya hakuri a koma gaba ko ba haka bane ba sai an jima mutuncin nan kwarai kuwa ran ya biyo ta tafi ta barka sai wata rana ga mota ga mota ta tafi ta barka sai wata rana Allah ya maka abin da kai Allah ya mun samun je Saudiya ba gida suna damu tafi mai gida muna soyayya za a dame mu abu ta bar min gida abu ta dole za a fita ko ba za a fita ba za a fita ko ba za a fita ba za a fita ko ba za a fita ba ban taba ganin mace amana irin ka ba wallahi abu ta kuma Allah ya yarda kamar yadda ka saka min da sharri na'am kamar yadda ka saka min da sharri kwantar da hankalinka kwantar da hankalinka ya ce idan mutum ya maka sharri kwantar da hankalinka saka masa da kai gaskiya ne amma dai har duniya ta nade ni dai bazan ta umanta da abin da manta da shi mutum je ka hanjima kai dai ba aminin kwarai bane wallahi Allah ya isa dan je bakin kasuwa to mai gida ba wannan koda yara idan suka zo irin
ko masu irin masu alawa yan maro sun zo ta dan samu ta sai dan abin nan ko mai gida Allah sarki mai gida dama an ce idan ka rabu da wahala sai daɗi mai gida a jamin cin motar nan ma to shi kenan mai gida mai gida Allah ya tsare Allah ya tsare mai ai ina yawan muradin soyayya nan zama haka soma to shi kenan yanzu ma haka so yanzu ba aka soma mai gida Allah ya tsare na gode to karo mun goyo wai Allah na mai gida ne ya tashi aka muka so madalla na gode tashi aka muka so Allah ya tsare mai gida Allah ya tsare a dawo lafiya amin kai tar uba irin wannan yar duma har gudanar wani ka bye ina dawo wallahi tallahi kiri ina son matan nan ta bayan Allah nan ya shiga ya bata kira yake bari ya mata nasiha ahe ba nasiha zai mata ba da yake dan tsinanniya ne munafunta na hada wani wai in sake ta kawai wannan ba matar karkare bace amma amina shine dai ba aminan arziki ba wallahi ya zalunce ni kiri lafiya kalau muke da matan nan ta ba ni da wata matsala da ita in ba dai bangaren cefa ne ba cefanen ma ina yi daidai gurgudo na amma kiri in na yau na sati daya a kwana 2 zuwa 3 sai ta ce min ya kare na kwasa ta kai gida wasu ba su da godiya wallahi tallahi babu godiya amma kwantar da hankalinka an ya san wata bai san wata ba ai akwai tsohuwarsa tana nan tana zawarci tunda suka rabu da uba ba ta sake aurewa to kuma ni yanzu fi sabilillahi na saki an yarinya in je in auro tsohuwa ai su fa hanya rashin bi kuma ba rugurgujewa ta yi ba duk matar da aka ce ta haifo wannan santalelen yaro fi sabilillahi ta tsufa in ka ganta ba ka ce ta haife shi ba Allah ana ga ma mai kwari ce kyan da kwarinta ka kwantar da hankali dai na san cewa sabuwar hanya da tsohuwar hanya ba zai taba zuwa ɗaya ba amma ko ma ne jinayi su fa hanya fa rashin bi ba kai fa fara bin hanyar zakai haka ba kuwa hanya ce auren sabuwa ce kware ma kuwa kwantar da hankalinka yawwa yanzu bara in je zan zagaya za mu haɗu da alaji idan muka haɗu da alaji muka gama zan zo da yamma in kai ka wurin ta to ba damuwa in kai ka ku daidaita baya sai yayi tafiya shi da amarya kware yayi tafiya wai in banda ma iskancin dan arewa wai ka auri mace a arewa wai ka ce wai zaka dauke ta ka kai ta gudu wai fa ka ji fadan Allah da Annabi wai oyere zai kai ta zai ga a asa ya hau babban mota kwanansa 8 har yanzu yana nan abi ne yana nan a hokara ya samu matsala kwantar da hankalinka yanzu bara in je mu gana in mun gana da yamma zan dawo zan dauke ka in kai ka har gidan to mu je ku sasanta ba komai sai dai dawo ya tara ayi haka nake son aminin kwarai ai sai dai dawo ya tara ayi kai shawara mai kyau ba kwarai sai ka zama tsohon shi kwarai ma kuwa kuma wallahi haka ne magana ta haka take kuma dole a ce da mijin iya baba dole ma kwarai dole ne godiya nake ba da ba haka sa nayi dariya wallahi ai ko zai ci uban shi yau a ce na zama mijin uwarsa a ce na auri wannan tsohuwar Allah na tuba ai magana ta kare dole shi ma izo ya durƙusa ya gaishe da ni ga ni ga uwarsa sai ma na sa shi wanke tukuna dan uban shi tunde ai ne a rayuwar nan ba abin da zan ce da kai sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi Allah na gidana Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira ai bari in gaya maka wata magana ana cewa da tsohuwar hanya da sabuwar hanya ta fi daɗin bi ai bari in gaya maka wata magana wallahi wata tsohuwar hanyar ma ta fi wata sabuwar hanyar daɗin bi ai wannan da kake gani kai Allah isa hakan shi ya fi alkhairi dan wallahi wannan alkhairi ne Allah na gaya maka kaga na ɗaya ga daɗin zama yarinyar nan jikinta ga taushi na rantse da Allah wancan da kake gani ko kamar gini ba ta da hali ba ta da hali ga rashin kirki ga in na kawo ce fa nan ta kwashe ta kai gidansu a kawo tsofaffi a sa wallahi na gaya maka ai da kake ganin wannan matar Allah fara ma da Allah ya sa ma muka rabu kuma wannan da ka gani wancan ba ina gama juya ce ka samu yadda tijuwa mai kwari juya ce ba ta haihuwa shekara 8 kai sai dai ta ci ta koshi kai ta mun katan kashi ba mutunci duk shekara sai an kwashe mun masai duk shekara wai na amaryan ne tana ciki ai amaryan nan ai jiyan nan ba
Ya Allah ji an yi kwanan jin daɗi ai. An yi kwanan jin daɗi. Ta murmusu. Ai bacci take yi tana nan tana ta bacci. Yasa ni ce kar a tashe ta. A gaskiya a batta ta huta. Wallahi tallahi. A batta ta huta. Ƙware gida. Tana nan tana bacci. Tana san tana bacci ta. A zan koma ciki ba san ni yau ko kasuwa ba zan fita ba. Ko kasuwa ba za ka fita? To ina zan je. Ai yana yin sati ban leƙa waje ba. Kana daga cikin gida. An ba kai din ban ka tashi kawai in ka tashi gani na tunda kaga yanzu zamani ne na waya kuma ba ni da waya. Sai dai dan lallabu. Ka abko kawai. Kawai in abko. Ai kai na ne. Kawai ka zo. Na yi sallama daga bakin. Yau waye in ce ka shigo wani gaba daidai ba fa. A gaskiya dai ka. Ka gani akwai matsala. Gaskiya ka. Zan koma ciki. To shikenan ni ma bara an gangara in zaga cikin kasuwa. Zuwa dai an jima an gama abinci ka dawo. Ba matsala. A wallahi tunde na Allah ya saka da alkhairi. Wannan aminan tayi ba irin na wancan dan iskan ba. Ya Allah. Wani ya kusan wata 17. Rin zanga umma na wa mai daɗi. Salamu alaikum. Allah sarki baba. A yi ban manta gidan ba. Wallahi baba ni ne. Baba. Allah maka dawowa. Wallahi Allah ya dawowa. Sannu. Wallahi baba. Sannu da dawowa. Yawa baba. Sannu. Yawa baba. Ko ga wuri zauna. Ya gajiyan hanya. Hello baba. Ya gidan dai. Ka bar inda ka baro lafiya? Baba gida hakuri. Kai sannu lafiya kalau. Ya jama'a kwana biyu. Lafiya kalau wallahi. Kuma da baba. Sannu. Ni ka san na aure kuwa? Na. Na Alhamdulillah rabbil alamin. Ki ce da addu'a ta amsu. Gaskiya ne baba. Allah sanya alheri. Allah sanya alheri. Mai kira shi ku gaisa To yake nan aje mun da jikar ciki ko? Hayo ai gidanmu ne. Yauwa. Sai man jaka ta ciki. Malam. Baba da ta aure. Kai tarko ba. Arba ya ga ubangiji. Alhamdulillah rabbil alamin. Ai ga nike son dama in ga tafiya mai daɗi. In yi tafiyan da alheri, zama alheri a gida. Wallahi. Kai baba ya haƙuri. Wallahi lafiya. To Allah iya mana. Ya su can wajen su lantana. Lafiya su. Wajen su kubura. Wajen su hayatu. Kuma tanimu. Allah sarki. Wallahi suna tambayan ka su ma. Madalla. Malam. Na'am. Yaya dai ka fito ka ga dan naka mana. Okay. Ikon Allah. Dan da zuwa ko? Ranan baban. Dan lafiya? Ina dan naki? A'a, shine dan nawa mana. Yaya dai nan ce kai shiru. Yaya me faru? Baba. Na'am. Wannan ne uban nawa? Shine mana baban nawa. Wannan ne uban nawa? Me ya faru ga yamin? A'a ka gaya min mana me na kuka to? Me ya faru? Wannan ne uban na baba? Shine baban naka. Me ya faru? Baba zauna ba ji labari. To ba ni labari. Zauna baba. Gaya min. Kinga. Gaya min. Ke. Shiga ciki. A'a in shiga ciki kaman yaya a tsaya. Gaya min me ne? To me na kuka? Ba kuma ina tuna lokacin da kakara ta rasu ne wallahi. Oke ayya. Kuka. A wancan manta da shi mana. Lokacin da kakara ta rasu. ne. Ka gaishe shi. Ka gaishe da baban naka. In gaida wa? Ka gaishe shi ku gaisa. In gaida wannan? Sa'an nawa? Ba za ka gaishe shi ba? Kai. Mijina ba za ka gaishe shi ba? Ina. Ka rena shi? Kai. Ina. Kana so in daga maka nono ne? Kana so in daga maka nono? Daga mu. Kana so in daga maka nono ne ba za ka gaishe shi ba? To ka gaishe shi babanka ne. Ka gaishe shi babanka ne. Ka durkusa ka gaishe shi? Dawo nan baba. To ka gaishe shi. Zan gaida shi dawo. To ka gaishe shi. Dawo nan zan gaida shi. To. Dole a ce da mijin iya baba. Durkusa ka gaishe shi mana. A'a. Haka ake yi? Kana son tsine maka da ni kan? Na. Ka bi duniya? To ka tsuguna ka gaishe shi. Za ka gaida ni ko ba za ka gaishe da ni ba? Ko kuma ni so kake in durgunna in gaida kai? Amma dan kai shiru mana menene naka a ciki? Ba ka haifi ɗalibi ka haifi halinsa ba. Uwarka na cewa ka gaida ubanka. Umma ina wuni. Ka ki gaishe ka ki magana? Haka ake gaisuwa? Umma ina wuni. A'a juyowa za ka yi ka gaishe shi ya ganka ka gaishe. Ina Haka wuni, ake yi? Umma. In kun haɗu a wani wuri fa? Ba fa umma aka ce ka Ka gaishe ba. juyo ka gaisar da miji Baba aka da ce ka miji na gaishe. ce. Ka juyo ka gaishe shi. Wannan. Tsaya bari in kawo maka kayan shi ka je ka wanke. Ka dan ɗaurewa mai ka kawo. Ki haɗo daga yaran wannan nan. To ba da. Zauna da kyau.
damuwa. Ku yaran zamani ko rena manya. Gashi hada. Je ka wanko. Ba dama a ga maka magana ka ji ne? Kayana da kayan shi ne. Ka hada ka je ka wanko ka kawo mana. Kuma yau din nan zaka kafa an jima. Yanzu nan ka je ka yi wanki. Karɓi kayan nan kai. Yaya ka tashi mana to ka tashi ka ansa kayan. Tashi ka can gidan wanka ka je ka wanko ka kawo. Aikin banza kare ya sha irin mu. Rike. Ka rike mana. Kai fa kana so in tsine maka na ga halama ko? To rike. Rike. Uwar gida. Yawwa to tafi ka je ka kawo. Mai gida. Tausan nan da kika min irin ta jiya. Ina son a ƙara min irin ta. To ba damuwa. Ba damuwa. A ƙara min irin ta. Ba damuwa. Kin bashi kuɗin kilan din? Na bashi. To. Ka tafi mana ya naga kana tsaye ne dan nan? Zan je umma. To ka je. Zan je. Kar in fito ba in ganka kana. Ba matsala naji. Yau ubanka zai wanke ma. Dan wanki dan ne ma wanki. Buhun uba. Wai uba na. Garjejin katan nan wai uba. Jairi.